dai kai nake so kai na zaba annabi na. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Farko da sunan kaliki na mai tajallin dare da rana, sannadiyar farin ciki na ƙara iko kaban tunanin da zan yaban ɗan amina. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Rabbana lunko salati a gun Muhammad abaga fati, Ali sabu saiti har sharifai ba zan bari ba jinin jikin ɗan amina. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Dole in takamar zuwanka shehu tijjani na rike ka, shehu jilani bai da tamka, shehu burama bambarin ka faɗar ka shine abin nufi na. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Wajibin gun ka zan tsugunna tun da ka san abin nufi na, kai kake gyara tarbiya na, shehu sabi'u hanza daure ka bani don sayyada amina. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Gilas ya zamta kamar ido na, kai nake so farin ciki na, ya abin more rayuwa na, a ko'ina kai nake tunani yaban kake yaya kuncika na. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Kai nake so ya ma'aiki yaban ka ya sa ina ta ɗauki, babu mai kyawun ma'aiki kafi Yusuf gami da bulki, cikin 100 ka ba su nana. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Ya matserar dukan halitta rasul kai ne ta kamata, san ka shine ɗaukaka ta, kai ne abin ambata ta rasul kai ne silar zuwa na. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Gama nura ba kamar ka, kara kamo ni ta san ka, ko yawan tsara baitukanka, in zan yaban ta zo ka zauna wurin ka kare ni furta barna. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Sannu mai girma na gaske balarabi mai gidan bakaki, ta mai kamshi da haske, kai kake ta cikin hasake ka gaida Allah Ubangiji na. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Laminin san kaɗa bani, san ka nishi yake tsumani, banda komai rasulu bani, in ta begen ka duk sakanni a ko'ina amsa baituka na. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Tambura zanwa mai gidana, dole ne san ka annabi na, ya madafar alami na, a haska kwayar cikin ido na, ganin ka shine farin ciki na. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Sani in na ganka manzu zan zage in ta yi da kwazo, sani in zarce masu zanzu, kar su kamo ni sani in zo in ziyarci ka annabi na. Ni dai kai nake so kai na zaba annabi na. Rasulini na fake da sanka, shi niki damina da kaka, Ishaq na yi bai dukanka, so nike ni a bani dama gare ka in
tsara baituka na. Da hani dai kai nake so kai na zaba annabi na. Ka girme kafiyata ka yi kyautar da ba irinta, na ji gawar da an rufe ta kace ta fasa kawai ta taso ta zo rasulin yana kiranta. Da hani dai kai nake so kai na zaba annabi na. Rabbana nura ya kiranka da mai sansanin mayaka, ran badar an ji addarka, mala'iku rabbana ya aiko su zo a domin su dan taya ka. Da hani dai kai nake so kai na zaba annabi na. A dole in sanya yar ma'aiki mai amanar da ba irinki, sai ya da zara na rike ki karbi baitin da zana yau don imam aliyu jinin ma'aiki. Da hani dai kai nake so kai na zaba annabi na. Ta matanan ni zan takaita, rabbi karan dubun fahimta, in ta begen abagabinta, idan na yau da sa karba ya zagaya inda ban tunani. Da hani dai kai nake so kai na zaba annabi na. Assalamu alaikum mai saurari, an saurari wannan yabo daga ni Ishaq Lawal Kankara. Domin neman karin bayani a iya samun lambar mawaƙin kamar haka 08087854148 ko kuma 090677749 a huta lafiya.